Aisha Aliyu Tsamiya, barka da zuwa. Yawa barka dai. Yaya aiki? To aiki alhamdulillah mun gode Allah. A gurguje masu kallon mu a bari ya huce an ce shike kawowa da rabon wani. Za su so su san takaitaccen tarihin rayuwarki. To assalamu alaikum jama'a. Sunana Aisha Aliyu Tsamiya kamar yadda kowa ya sani. Kuma ni cikakkiyar 'yar Kano ce. An haife ni 1992. Na yi primary school ɗina da secondary school ɗina duk a Kano. Da fatan masu kallon mu kun gamsu. A ina kika samu lakabin Tsamiya? To a inda na samu wannan lakabi na Tsamiya shine farkon fim ɗin da na fara yi. To anan na samu wannan sunan Tsamiya. A wace shekara aka yi fim ɗin? An yi fim ɗin 2011. Yanzu a takaice dai shekara 3 kenan. Na'am. Za ki yi mana bayani akan yadda kika fara yin harkar fim, yadda aka yi kika samu kanki a cikin harkar? To da farko dai gaskiya ba ni ce nake so na yi fim ba, yayata ce take so ta yi fim. Lokacin muna zuwa wani guri Daula da ke sanadiyan wanda na fara shiga fim ma shine AGM Bashir. To muna da kaman dangantaka friend din, kaman dai friend din yayata ne. To da haka to yayata tana so ta shiga fim, to mukan je tare da ita, muna yawan zuwa tare da ita. To daga ƙarshe kuma sai mai fim ɗin Tsamiya wato Habibu Yaro sai ya gani sai ce gaskiya zan dace da fim ɗin shi Tsamiya. To ni kuma lokacin ina makaranta, ni kuma lokacin ba wai fim bane a raina. To yadda dai aka bani courage akan abin, to kawai sai na je na yi. Shin wani fim ne ya fito da ke duniya ta sanki? To da farko dai zan fara ce Tsamiya mutane sun kalle ni kuma sun ganni a fim ɗin, amma ban yi popular ba sai a fim ɗin ɗakin amarya. A nan na yi popular, kowa ya sani. To a kiyasi yanzu za mu iya cewa fina-finanki sun kai nawa? Gaskiya na yi fina-finai da yawa, ba zan iya ce ga adadinsu ba. Amma na san dole a cikin fina-finan akwai wanda kika fi so. Wani fim kika fi so Aisha? Gaskiya fina-finan da nake so suna da yawa. Zan iya lissafo su gaba ɗaya? Lissafo su. To na farko dai gaskiya ina son fim ɗin Tsamiya ɗakin amarya. Aisha, me ya faru? Ya naga cikin ki ta jini. Yi magana, me ya faru? Yi magana. Tun da kuka kai ni gida na har yanzu ban rasa. Tun jiya nake ta fuskantar bala'in wancan masifaffiyar mata. Ta ragargaza mun komai shine yanzu suka haɗu da ita da ƴan uwanta suka far min. Suka far miki. Kin ga Hajiya baiwa Allah ku yi hakuri, an riga an shawo kan komai. Ya zaka ce min an shawo kan matsala? Gudan jini. Dan nana ba ta mun komai ba. Ni ne muku da nake da ƙarfi ku ba ku da shi. Me muka yi? Me nayi da za a mun haka? Sauran awoyi kaɗan ki shiga da na sani. Tashin kiyamar rayuwarki zai zo tare da hisabinki ba tare da kin mutu ba. Ki bar wa'azinki, idan na dawo sai ki ci gaba, sai na dawo. Zinat, Zarge, har ma da wanda bai fito ba wato su. To me yasa kike son wa'annan fina-finan fiye da saura? Ki ɗauko guda ɗaya sai ki mana misali da shi. To bari in ɗauko ɗakin amarya in yi misali da shi. Wato fim ɗin ɗakin amarya abin da ya sa na zaɓe shi a cikin fina-finan da nake so shine gaskiya na sha wahala sosai a cikin fim ɗin. Saboda ko ma ba a gaya ma 'yan kallo ba sun san na sha wahala a cikin fim ɗin, ko in ce kowa ma da yake cikin fim ɗin ya sha wahala. Saboda fashe-fashen nan kai har ma fa da gaske fa na ji ciwo fa a fim ɗin nan da gaske. To ka gani dole in ɗauko shi ma daga cikin fina-finan da nake so. To masu kallo kun ji da kunnanku, da dai ta ɓoye mana, amma a hikimance mun gano cewa fim ɗin ɗakin amarya shine fim ɗin da Aisha Tsamiya ta fi so. Dalili kuwa ta sha wahala cikinsa fiye da kowane fina-finan da ta yi.
Aisha Tsamiya, za mu so mu sani wane ne jagoranki ko kuma ubangidanki a harkar fim? To, gaskiya ubangidana a harkar fim shine AGM Bashir, shine ubangidana. Na san rayuwa ta canza miki bayan kin zama jaruma. Idan aka yi la'akari da kafin ki fara fim, to a yanzu ya mu'amalarki da jama'a take? Kamar yaya? Kin san da ba kya fim, akwai yanayin mu'amalar da kike yi da jama'a. Yanzu da kika fara fim, dole mu'amalarki da jama'a zai sauya da da. Yaya kike ji yanzu? Aini duk mutanen da muke mu'amala da su babu wani abu da ya sauya. Yadda nake mu'amala da mutane da, still ma yanzu haka nake mu'amala da mutane. To a duk lokacin da kika tsinci kanki a yanayi na hutu, ba ki da aiki a gabanki, me kike yi a irin wannan lokutan? To, lokacin da ban da aiki ina zuwa computer school saboda akwai abin da nake so, akwai results ɗin da nake nema a gurin. Me ya fi faranta ma Aisha Tsamiya rai, wanda a duk lokacin da kika tsinci kanki ko kika samu kanki a cikin wannan yanayin kina jin daɗi kuma kina so? Gaskiya ni dai abin da ya fi faranta min rai a rayuwata shine a duk lokacin da ka yi min maganan mamana, gaskiya ina matuƙar jin daɗi, sai in ga kamar duk duniya kafi kowa ji da ni. Menene kuma ya fi saurin sanya miki ɓacin rai, wanda daga ya faru da ke ko an ambace shi ko kin samu kanki a cikin yanayin zaki ji ranki ya ɓaci ba kya so? To, gaskiya abin da ya fi ɓata min rai shine idan na ji, shine duk lokacin da mutane muka zauna da su, wasu suna maganan kakanninsu su ce kakata yadda muke wasa da ita kaza da kaza. To ni idan aka faɗo min nawa ina yawan jin ɓacin rai, saboda in na tuna yadda muke mu'amala da ita, yadda muke wasa da dariya da ita, har na zo kuma na rasa ta saboda ina matuƙar santa. Allah ya ji kanta. Amin amin. A cikin yanuwa na sanyi da zafi da damuna da sauransu, wanne kika fi so? Kai, gaskiya ina son lokacin sanyi sosai saboda ina jin daɗi sosai. Wani irin abinci Aisha Tsamiya ta fi so? To, abincin da na fi so shine shinkafa da wake da mai da yaji, shine best food dina. Me yasa? Kamar ya me yasa? Saboda kawai ina cin shinkafa da wake da mai da yaji ina matukar jin daɗi kuma ina farin ciki. Wace irin mota kike son hawa? Wacce kika fi so mota? A yanzu haka? Gaskiya a cikin motocin da nake so yanzu ina matukar son Vibe. A baya kin yi mana bayanin cewa ɗaya daga cikin dalilan da yasa kika fi son fim ɗin ɗakin amarya, kin fi shan wahala a cikinsa. To masu kallon mu za kuma su so su sani, shin wannan fim ɗin ne ya fi baki wahala a rayuwarki ko kuma akwai wani fim daban da ya fi baki wahala? Kai, shi ma dai ɗakin amarya gaskiya yana ɗaya daga cikin fina-finan da na sha wahala. Sannan kuma na biyu shine haihuwa. Gaskiya haihuwa ma na sha wahala sosai a cikin fim ɗin, don har sai da na kwanta rashin lafiya a fim ɗin saboda wahalar da na sha. Za mu so mu sani me ya kawo wannan wahalar da har ya kai ki ga kwantawa a gadon asibiti? Kai, gaskiya akwai wahalhalu da yawa a ciki. Na farko shine akwai, ko a tallan fim ɗin kake kallo, akwai gurin da zaka ga ina hawa kan step ina sakkowa, nan gurin kafin in hau gurin na gaskiya na sha wahala. Na biyu kuma gurin da nake guje-gujen nan akwai gurin da na faɗi, kuma akwai ranar ma da muka kai wurin karfe 3 na dare muna shooting a fim ɗin. Lallai har dole a wahala kuma har aje ga gadon asibiti. Gaskiya an sha wahala. Maganan aure fa? Na'am? Maganan aure.
Magana aure yana nan mana. Nan kusa ko kuma da akwai tazara? Nan kusa insha Allah. Za mu so mu san wane ne wannan gwanin? To, za ku so ku san wane ne gwanin? To kawai ku bari lokacin idan ya zo za ku san wane ne gwanin. Mutanen gari suna yawan yi muku ku jarumai mata kallon cewa in kun tashi aure ba ku auren talaka. Me za ki ce akan wannan? To gaskiya ba haka ba ne ba. Ba za a ce mutum baya son auren talaka ba, duk ba haka ba ne ba. To menene maraban mai kuɗi da talaka? Ai duk babu maraba, kawai dai ni abin da ni na sani a zuciyata shine in dai ina son mutum a cikin raina ko mai kuɗi ne ko talaka ne zan iya aurensa, ba wai wani abin bane ba. Allah ya kawo mafi alheri. Amin amin. Muna ganin sunanki a shafin sada zumunta na Facebook. Muna yawan ganin maganganu, wasu wanda suka dace, wasu ma wanda ba su dace ba. Shin ke kike manejin wannan shafin da kanki ko kuma ba ke bace? Naki ne ko kuma ba ma naki bane? Gaskiya kun yi min tambaya mai mahimmanci a nan gurin, don daman ina son yi wannan magana. Don an daɗe ana amfani da sunana a Facebook, ana zagin mutane. Akwai ma wani wanda aka ce ni na ce Allah ya tsine wa Goodluck Jonathan da ke sunan yana da yawa, wani Aisha Tsamiya, wani Tsamiya, sunana dai yana da yawa dai haka. To suna amfani da sunana suna zagin mutane, har shugaban kasa ma suna zaginsa. To dalilin wannan ne yasa na buɗe sabon Facebook da ke ni daman gaskiya ban taɓa yin Facebook ba, sai na buɗe. To idan kana son ka yi communicating da ni ta Facebook, za ka same ni a Real Aisha Aliyu Tsamiya, da wannan page ɗin nake amfani. To 'yan kallo kun ji, shafin da za a same ta a Facebook shine Real Aisha Tsamiya. Real Aisha Aliyu Tsamiya. Real Aisha Aliyu Tsamiya. Idan ba Real Aisha Aliyu Tsamiya ka shiga ba, to ba ita kake magana ba, ku sani. Mun gode Aisha Tsamiya. Masu kallon mu bari mu tafi hutu, kar ku tafi domin kuwa akwai zafafan tambayoyi da kuka turo mana da shi domin Aisha Tsamiya ta amsa muku. Mu shakata da wannan. Marabonmu da dawowa, a bari ya huce shi ke kawo da rabon wani. Kai tsaye za mu je ga tambayoyin da za mu ci gaba da tambayan Aisha Tsamiya. Barkanmu da dawowa. Yau barka dai. Kowane mutum a masana'antarsa da akwai buri da yake so ya cimma. Shin wani buri Aisha Tsamiya take so ta cimma a cikin wannan masana'antar tamu? To alhamdulillah, daman shi fim faɗakarwa ne akan abubuwa masu yawa. To alhamdulillah, wannan fina-finan da nake yi kuma ina faɗakar da mutane, sannan wasu ma sun fara kwaikwayon halin da nake fitowa da shi a fim. Babu shakka, wurare da yawa idan na je
galibi idan za a yi magana akan tsamiya, ni da kaina shaida ne, akan yi maganan tsamiya akan kamun kai, ana maganan Aisha tsamiya a tarbiyya, ana maganan Aisha tsamiya a wurin isar da saƙo yadda ya kamata. Allah ya sa a ci gaba a haka, Allah kuma ya sa ya zama abin koyi ga waɗanda suke so su shigo wannan fanni namun ta harkar fim. To amin amin. A yanzu da muke wannan hirar da ke, shin wani fim kike ciki wanda ake shirya shi a yanzu? To akwai fim ɗin da nake ciki wanda ake shirya shi a yanzu, amma kasan in za a yi fim ba a lokacin ake faɗin sunan fim ɗin ba, sai kun gama maybe za a yi tunanin sunan da ya kamata a sa a fim ɗin. To amma a yanzu haka muna shooting ɗin wani fim. A wani gari ne? A Kano. To wasu sabbin fina-finanki ne za ki yi wa masu kallo albishir da su? To sababbin fina-finai na wanda zan yi ma jama'a albishir da su shine akwai So, Kurman Gida, Haihuwa, da wanda na san sunan shi da wanda ban san sunan shi ba. To masu kallon mu kun dai ji fina-finan da Aisha Tsamiya take muku albishir da shi, da fatan idan wannan fina-finai sun fito za ku garzaya inda ake siyan fina-finai ku siya domin ku kalla, ku nishadantu, ku kuma ilimantu. To masu kallon mu, laifin daɗi dai an ce ƙarewa. Za mu dasa aya a nan a hiranmu da Aisha Aliyu Tsamiya, da fatan kun nishadantu, kun gamsu kuma kun ilimantu. Aisha Tsamiya mun gode. To ni ma na gode. Da fatan kuma duk lokacin da muka gayyato ki zuwa ga wannan studio namu na gani da ido za ki zo. Insha Allah zan zo. Kaɗan kenan muka ji akan Aisha Tsamiya. Insha Allah wata rana za ta kasance tare da mu a cikin wannan studio. Mun gode. Sai kuma mun sake haɗuwa da ku a hirar da za mu yi da jarumi ko jaruma na gaba. Allah ya saka muku da alheri.